za mu zo mu yi bayanin sa nan gaba in dangantakar zance ta zo a cikin hadisi. Amma yanzu abin da yake da alaka kisa na ganganci, ka ɗauki abin da yana kisa ka kashe mutum da shi, to wannan hukuncin da yake biyo baya guda uku ne. Abu na farko shine a kama ka a kashe ka. Idan waliyan waɗanda aka kashe sun ce a'a ba mu buƙatar a kashe shi, sai a tambaye su to me kuke nufi, to nan suna da dama na abu guda biyu. Ko su ce ya biya mu diya, to sai a kallafa masa diya. An gane ko? Diya kuma shine biyan raƙumi 100, ko ba haka ba? To idan kuma baya da, idan kuma suka ga dama su ce a'a mun yafe maka, wato ko a kama shi a kashe, ko kuma ya biya diya, ko kuma me yafewa. Duka da abin da ya shafi diya, da abin da ya shafi kisa, da abin da ya shafi ayafe, ba mai ikonsa ko gwamnati ba ta da iko sai waliyan awliya'ud dami, kenan awliya'ul maktul. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe masa dan uwa, aka kashe masa uba, aka kashe masa da, aka kashe masa kaza, ba yana da bin jininsa ba kenan? Ja'alna li waliyhi sultanan, Allah ce waliyin wanda aka kashe din mun ba shi dama. Nan shi ma ya nema a kashe wancan, ko ya karɓi diya ko ya ce ya yafe, dama tana hannun shi, ba ta hannun gwamnati ko kotu, ba ta hannun ko da ministan shari'a, tana hannun wannan, ba ta hannun ko shugaban ƙasa. Dan shugaban ƙasa ba waliyyu dami bane ba. An gane ko? Faqad ja'alna li waliyyi, kaga shari'ar musulunci da adalci. In suka ce a bamu diya shikenan, in suka yi rigima wani ya ce a bamu diya, wani ce ni ban yadda ba a kashe shi, to diya za a biya. Kaga hikimar musulunci, dan ka gane shari'ar musulunci ba wai kishirwar jinin mutane take ba. In su goma ne ƴaƴan da aka kashe musu uba, guda takwas tara suka ce a kashe shi, ɗaya ya ce ni ban yadda ba diya za a biya, sai a rinjayar da ɓangaren diya.